Maraba mai sauraro, barkanka da zuwa, sannunka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shi ne zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararra ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryen kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Fitaccen mawaƙin nan Nazifi Asnanik ya yi wa gwamnan jihar Kano watakan Abba Kabir Yusuf waƙa ta musamman akan zaman da kotu ta yi, wanda Nazifi Asnanik ya saki wannan waƙa ne a daren yau domin ya ga farin cikin ɗan kwankwasiya baki ɗaya. Kai tsaye magoya bayan Abba Kabir Yusuf sun miƙa jinjina girmamawa zuwa ga Nazifi Asnanik domin ya yi hazaƙa sosai domin ya ga ya waƙe gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Sun ƙara gode mai tare da jinjinawa akan irin wannan hazaƙa da ya yi domin ya ga ya waƙe gwamnansa. Kai tsaye Abba Kabir Yusuf yana jinjina ga al'ummar gari baki ɗaya da kuma talakawa da har da mawaƙansa wanda suka yi bajinta akan wannan zaman kotun.